so na gaskiya Khadija nake miki ba da wasa ba. Khadija ce san ki ya ratsa duk jikina. Khadija kin gani tallafi sani ni a ranki zan nuna godiya. San ki ya ratsa duk jikina. Khadija kin gani tallafi sani ni a ranki zan nuna godiya. In ka ji tambura sai sarki ko sarauniya, domin so na zo gare ki mai kyau na kwalliya. In ci karin salo na kiya min so ba na musaya, kuka shi yake zamo sakamako a gurin mai karya. Daidai rugu akan so da miyo soyayya, yi min lamuni don ilimin ki a tafarkin kauna. Dan ilimi yana taimakon mai so ba shi wahalta, daɗi na da so ba a sai da shi bare ai kyauta. Shi dai so ka so a soka hakan na karanta, shi kuma bai dubin sarauta furtin manazarta. Kai na shi zuciya har ta buga kuma zan nanata, zana rike gidan alkawar. Khadija tana da kyawun fuska ko ban gani sarai, aure na ki nai bukata kullum na sa a rai. Dan ki zamo uwa ga 'ya'ya da na tabbata sarai, za su biyo halin ki mai kyawu kana fuska ta rai. Laima ke zamo garkuwan lambu lub da tsirrai, ka ji rugun babban motsi ne kun ganta gata nan. San ki ya ratsa duk jikina. Khadija kin gani tallafi sani ni a ranki ne zan nuna godiya. Dan ki zuci tana ta baiti, karan